Kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bayan kammala hukunci a yau Juma'a. Alƙalai guda biyar ƙarƙashin mai shari'a John Okoro su ne suka yanke hukuncin, inda alƙalan suka ce hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure ne wurin tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wadda kotun ta ce Abba Kabir Yusuf ba shine halastaccen gwamnan Kano ba. Don haka kotun kolin Najeriya ta ce kotun ta yi kuskure wurin zabtarewa injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'u sama da 165,000. A game da batun rashin kasancewar injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP, kotun kolin ta ce wannan sha'ani ne da ya shafi jam'iyya. Bisa kuma wannan dalilai ne kotun kolin ta ce ta amince da injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Wannan dai shine hukunci na ƙarshe da ake wa laƙabi daga shi sai Allah ya isa, wanda kuma kafin wannan hukunci kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a watan Satumba ta soke ƙuri'u 165,633 wadda a cewarta ba su cika ƙa'ida ba. Zare ƙuri'un ya biyo bayan samun ƙuri'u miliyan 1,19,602 da injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a zaben gwamnan da ya gabata. Ita kuwa kotun ɗaukaka ƙara ta ce injiniya Abba Kabir Yusuf ba halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Tun da fari dai, baturen zaben da ya kula da tattara sakamakon zaɓe a jihar Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim ne ya ayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara da ƙuri'u miliyan 1,19,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Wannan hukunci da ke zama wani babban abin tarihi a siyasar jihar Kano ya biyo bayan turka-turkar da aka yi da share kwanaki ana ta cece-kuce biyo bayan hukunce-hukuncen da kotunan baya suka yi. Siyasar jihar Kano dai ta ɗauki ɗumi tun bayan da kotun farko ta ayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda bai yi nasara ba, yayin da ita ma kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada wannan hukunci tare da cewar injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Ana ganin ta faru ta ƙare biyo bayan wannan hukunci da kotun koli ta yi har kuma sai shekarar 2027 inda za a sake shiga sabon zaɓe. Kafin wannan hukunci dai, kotun kolin ta Najeriya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta amince da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaben shekarar 2023. A hukuncin da kotun ta yanke a yau Juma'a ta kori ɗaukaka ƙara da ɗan takarar jam'iyyar APC Air Vice Marshal Sadiq Abubakar mai ritaya ya shigar, yana ƙalubalantar nasarar gwamna Bala Muhammad. Baya ga wannan hukunci kuma, kotun kolin ta tabbatar da nasarar gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas a matsayin wanda ya samu nasara. Alƙali Garba Lawal ne ya jagoranci hukuncin, inda ya kori ƙarar da jam'iyyar LP da kuma PDP suka shigar, suna ƙalubalantar nasarar gwamnan jihar Legas na jam'iyyar APC. To baya ga wannan hukunci na jihohi guda uku, ita ma jihar Zamfara, kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamna Dauda Lawal Dare inda ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta umarci a sake zaɓe a wasu ƙananan hukumomi da ke jihar. A yanzu dai gwamna Lawal Dare na jihar Zamfara shi ma zai ɗora da mulki har zuwa shekarar 2027 inda wa'adinsa zai ƙare bisa doka. Bayan yanke hukuncin, tuni gwamnan na jihar Zamfara ya bayyana cewar yanzu lokaci ne da za a dawo a ci gaba da aiki domin hidimtawa al'ummar jihar Zamfara. Wannan hukunce-hukunce da kotun kolin ta yi kawo yanzu shine yake kawo ƙarshen dukkanin wata rikita-rikitar siyasa da kuma kokonto da ake da shi kan wane ne ba wanne ne ba tsakanin gwamnonin jihohin da aka yankewa hukunci. Kuma hukuncin kotun kolin ta Najeriya ya kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da kuma zulumin da ake yi a jihar Kano tun bayan da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya yi nasara.